shiga a duniya, ban ji ban gani ba an ɗaura laifi in sha wuya. Duniya ba mu dawwama ba, za mu je ga tambaya. Kuka nake ta yi zubar hawaye a idaniya. Allah ka taimaka min an ɗaura laifin da ban san shi ba. Daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. Kai dai kai dogaro ga Allah, Allah sarki ba za ya barka ba. Laifin da ake zaton na yi na faɗa ban aikata ba. A'a kar da ku yanke hukuncin da bai daidai da ni ba. Ki ba su shaida kin ji jakadiya ko za su duba. Matan sarki a burina ai uwa ce in za ku duba. Ya sanya in aikata aikin nan bai gama da ni ba. Jakadiya kina ji na ki faɗa musu ba zan iya ba. Daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. Kai dai kai dogaro ga Allah, Allah sarki ba za ya barka ba. An doke ni an ban aiki mai wahala na sha azaba. Dan dai in aikata aikin da an san ba zan iya ba. Ko da in haɗa ido da ita ni ba zan iya ba. Abin nan ya ban mamaki faɗa ba zan iya ba. Na bayar wa Allah komai na san ba zai cutar da ni ba. Amma akwai kiyama wasu zata suke ba za a je ba. Daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. Kai dai kai dogaro ga Allah, Allah sarki ba za ya barka ba. Matan sarki ce ta ce wai ni ne laifin ba wani ne ba. Na dangana ga Allah kuma Allah yana duba. A je ai mini kuma menene ba zan je na iya ba. Allah yana tare da ni babu shakka ba karya nake ba. Ba zan mace ba in dai ba wai lokaci na ne ya zo ba. Ba wai karya nake ba dini nake yi in za a duba. Daina kuka, ka daina kuka, Allah magani ne. Kai dai kai dogaro ga Allah,